To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da shigowa wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau ma mun zo muku da wani sabon al'amari idda masoya Abba Gida Gida suke cewa Ado Gwanja da Ali Jita sun yi mai waƙa ne domin sun ga ya samu mulki a yanzu, mulki ya dawo hannunsa. Shine dalilin da yasa suka yi mai waƙa. Idda wasu kuma suke cewa a'a, daman can masoyan shi ne tun kafin yanzu. Idda kuma wasu suke cewa a'a, Ado Gwanja ya kasance ba masoyan shi ba. Ali Jita kaɗai shine wanda yake tare da shi a koda yaushe. Shine kuma cikakken masoyan shi. Abin da ya jawo cece-kuce a nan kafin yanzu, Ado Isa Gwanja ya yi ma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wata waƙa wadda ya tsaya ya zubar da basira, ya mai waƙa akan cewar shi ne zai zama gwamnan jihar Kano. Yanzu kuma sakamakon cewar ya ga Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano, shine yanzu kuma ya zo ya sa baki a waƙar da Ali Jita ya mai. Shine suka tsara waƙa da shi da Ali Jita. Ma'ana shi ma yanzu ya dawo bayan tafiyar Abba Gida Gida. To, idda wasu masoyan Abba Gida Gida suke cewa su ba sa son mutane 'yan tare waɗanda sai sun ga mulki ya samu za su zo su kasance tare da su, waɗanda a da can ba sa tare da su. Idda wasu suke cewa tabbas Ado Gwanja bai cika masoyan Abba Gida Gida ba. Ali Jita shine masoyan shi wanda yake tun fil azal, shine masoyan shi wanda yake tare da shi ko da kuɗi ko ba kuɗi. Shi kuma daman Ado Isa Gwanja wasu suna cewa ya shigo siyasan nan ne domin kuɗi. Ya shigo ma'ana da kwaɗayi. Yana neman wani abu ne da wata manufa. To, idda kuma wasu masoya Ado Isa Gwanja suke cewa a'a, su masoyansu ba haka yake ba. Masoyansu ba wai fakiri bane ba, kuma mutumin kirki ne, sannan yana son Abba Gida Gida tsakani ga Allah. Idda kuma wasu masoya Ali Jita suke cewa wannan ba gaskiya bane ba. Ado Isa Gwanja ba mutumin kirki bane ba, sakamakon ya shigo wannan siyasa ne ta Abba Gida Gida domin ya cika wasu burika nashi, domin ya samu dukiya da sauransu. Shi kuma daman Ali Jita, idda masoyansa suke cewa shi Ali Jita ya kasance mutum mai haƙuri, mai biyayya ga manyansa, wanda a koda yaushe yana da juriya a rayuwarsa, yana da haƙuri, sannan baya siyasa irin wannan ta tare. Shi kuma Ado Isa Gwanja yanzu ya ga can taɓari ne, shine ya dawo nan. To, amma dai koma dai menene, mu dai muna so ku kasance da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Wannan bidiyo namu muna so ku yi mana sharing nashi, sannan ku danna likes, sannan ku kasance da mu a koda yaushe. Idan baka yi subscribing akan wannan channel namu ba, ka yi subscribing domin za mu ci gaba da kawo muku ingantattun shirye-shirye masu ƙayatar da ku, waɗanda za su nishaɗantar da ku a koda yaushe. Muna godiya.